Ahmed Gaza ne fanije. Kin san ina fasan ki menene yasa kike guduna? Me yasa kike guduna? Me yasa kike guduna? Ina ta fama a ganki domin ina faso ne. Ki bani dama domin na furta kalma ne. Kisan da cewa a ganki ne nake faɗa ne. A zatona hakan faso ne, domin jiran jira ne na furta so ne. Na jima da sanki a raina, ko gidanmu sun kasa gane a kaina. Tunaninki shi ke damuna, aurenki shi ne lissafina. Gashi a yau ba kya sona, jinin jiki har galibina. Ki so ki ban zo ban kauna, babu ke to zan iya kashe kaina. Domin kin zame mini yadda jikina, sai da ke aka gane kaina. Inda ke ta yaza na manta da kauna. Na san kin san nufina, ki zo da makauna. Komai akan idona, kare ki bar ni mai sona. So ne kamar da kauna, ki bar guduna. Ki san nufina, hakan faso ne. Sarauniyata, habibiyata, kin yi shigar da sanki a zuciyata. Babu kamar ki nan a gidan duniyata. Sai da ke, sai da ke, sai da ke.